bayan ya hau. Dan siyasa ne zai zo yana neman kujera, wani sanata ne, wani gwamna ne, da duk kujeran da za a nema zai zo ya yi launching sharon kamar guda 20 ko 30 a raba, kowa ya zo ya karbi nashi, a zo da 406 a raba, a zo da a daidaita sau keke napep a raba, mashina za a zo da kamar 300 a raba. Kai ka ɗauka sadaka fi sabilillahi ya bayar? Ka ɗauka wa'annan keke napep da ya raba waƙafi ya ma mamansa da babansa? Sannan ka ce kuma ba zai ɗebi kuɗin kayansa da ya baku ba? Ai kai kana ganin ana wannan rabon, wallahi ka san in kun kuskura ya hau, kai ka san ba sadaka fi sabilillahi ya bayar don ya je ya samu abun Allah ba. To haka ne, saboda haka mutane ku zan wayayyu, iya wayonsu su takaitacce ne, shine da su baka kuɗi su sayi ka, za su baka kuɗi ka musu abin da suke so, to ka nuna kawaye. In mota aka baka, motar za ta kai ya gama mulki kan hawa motar ne lafiyar ta kalau? Ba zai yi ba. Man sagiri, yadda ba a sai da addini bayi da farashi, haka yanci bayi da farashi. Yancinka bayi da farashi. Kar ka ɗauki wani gara ka ɗora a kanka.